Jarumar uwa, Episode 7. Tafiyar minti kalilan ce ta ɗauke shi ya ƙarasa General Hospital ɗin. Namban anti ya kira ta kwatanta mishi ɗakin da suke. Da sallama ya shiga, ya samu guri ya tsaya daga gefe. A ɗakin mami ce sai Khadija da Haidar wanda shi ma zuwan shi kenan. Anti kuma na zaune gefen bed ɗin da Nur take bacci. Tana cin abinci a takeaway. Fara cin abincin nata kenan saboda rashin samun nutsuwa tun ɗazu. Har kasa Aiman ya durƙusa ya gaishe da mami ya tambaye ta mai jiki. Ta amsa mishi da jiki alhamdulillahi ta samu sauki. Hannu ya mika wa Haidar suka yi musabaha. Khadija ma ta gaishe shi. Ƙarasa ka ga jikin nata mana. Haidar ya faɗa gani yana shirin sake rakuɓewa a gefe. Shi kuma kunyar mami ce duk ta dabaibaye shi. Amma da yadda yake ji da tuntuni ya ƙarasa har gaban gadon ya ganta. Kaga al'amarin Ubangiji ko Aiman? Lafiya lau aka kwanta da ita daren jiya. Amma da safe ta kasa tashi zazzabi mai zafi da ciwon kirji. Sai ɗauko ta aka yaka kawo min ita nan. Anti ce ta faɗa ma Aiman haka. To ai ni kaina mun yi waya da ita daren jiya. In ji cewar Aiman. Mami da take jin su ta ce, dama haka al'amarin Ubangiji yake, da mutuwa ce ma ta zo hakan zai kasance, don Ubangiji cikin saka ne yake shafe mutum ya zama tarihi a ban ƙasa. Da sauri Aiman ya rintsa idanunsa saboda faɗuwar gaban da ta ziyarce shi lokaci guda. Duk da maganar da ta faɗa gaskiya ne, idan kwana ya ƙare babu tsimi babu dabara sai an tafi, amma shi baya fatan Nur ta mutu ta bar shi a wannan lokaci, saboda santa yake fiye da yadda yake son kanshi. Ji yake zai iya sadaukar da komai da ya mallaka a wannan duniyar muddin Nur za ta ci gaba da kasancewa tare da shi har abada. Ba su bar hospital din ba sai dare, kuma har suka tafi Nuriya bata farka ba. A gaje ya kwanta saman bed, hannun shi ɗaya dafe da kanshi da yake mugun sara mishi. Ya jima a kwance kafin ya lallaba ya yi wanka. Bayan ya shirya cikin kayan bacci farare sol masu taushi, faɗin anti yayi. Sai da yi nokin ta bashi izinin shiga sannan ya tura kofar ya shiga da sallama. Tana zaune tana karasa haɗa mishi kisire abincin ƙasar su na Sudan da ake yin shi shaf a ci don maganin yunwa. Kusa da ita ya karasa a sanya ya zauna. Kallon shi ta yi kamar za ta yi magana sai kuma ta share. Sai da ta gama haɗa abincin ta miƙe ta isa deep freezer da yake kusurwar falo ta ɗauko mishi fruity mai tsaka-tsakiyar sanyi. Ta cika mishi wani glass cup tap ta miƙa mishi. Oya tech ba musu ya amsa ya kai baki. Sai da ya shanye tas sannan ya ajiye kofin. Ya yi bismillah ya fara cin kisira ɗin a plate guda da ita. Bai wani ci na kirki ba saboda yanayin da yake ciki na tashin hankalin ciwon Nur ya zare hannu. Ita ma dama ba wani yunwa take ji ba sosai. Sai kawai ta rufe abincin ta ajiye shi gefe. Kwantar da kai shi jikin sofa da anti ke zaune. A hannun shi kan kafafunta ya lumshe idon shi. Taba jikin shi ta yi ta ji ko akwai zazzabi a tare da shi. Jin babu komai sai ta kirawo sunan shi da kulawa. Abba na bai amsa ba sai daga kai yayi yake dubanta. Are you alright? Girgiza mata kai yayi. Ko kana da ciwon kai ne? Cause na ji jikinka babu zazzabi. Sake girgiza mata kai yayi. To me yake damun ka? Rausar da kai yayi ya kasa cewa komai sai idanun shi da suka tara ruwan hawaye. Ya salam, Aiman, tell me what's happening. Anti ta faɗa cikin shiga rudani har tana saukowa ƙasa. Za ta sake yin magana wayar shi ta ɗauki ringin. Ya kasa duba wayar ma sai ita ce ta ɗauka don ganin mai kiran. Ganin Khalifa ne sai ta yi fikin. Ya neman lafiya kake kuwa? Yau kwana biyu ko waya bamu ba fa. Khalifa ne yake yin wannan maganar. Ajiyar zuciya mai tsayi anti ta ja kafin ta ce. Ba shi bane Khalifa ni ce. Afwan anti, tun safe ina kiran wayar ki baki ɗagawa. Yanzu ma tunani na idan muka gama waya da Aiman ya kai miki mu yi maganar. Ayya yau na shiga uzuri ne Khalifa ko wayar ma ban duba ba har yanzu. Ka san Nur ce ta tashi da zazzabi da ciwon kirji. Zancen da nake yi maka yanzu haka ma tana asibiti an bata gado. Subhanallahi yau kenan? Kwantar da hankalinka ban dade da baro ta ba. Jikin yayi sauki sosai. Wallahi yau da safe ta tashi da jikin. Ajiyar zuciya Khalifa ya sauke ya ce, to Allah ya bata lafiya. Yanzu ina Aiman din yake. Sake duban inda yake ta yi. Ya haɗa kai da gwiwa yayi shiru. Khalifa ina ganin kamar akwai abin da yake damun twin bro ɗinka. Kuma ni baya son na ji. Gashi ku yi magana tunda kai ne watakila ya faɗa maka. Tana gama faɗa ta ajiye mishi wayar saitin kunnen shi. Ajiyar zuciya yake ta sassaukewa a jejjere. Shi kuma Khalifa a can sai tambayar shi yake a inda matsalar take. Hankalin shi a tattashe. Da ƙyar ya iya shanye damuwar da yake ciki ya ce, ya bro hafa. Me yake damun ka ne Aiman? Ko anti bata faɗa mu ba na san akwai abin da yake damun ka. Ƙaƙalon murmushi ya ce, ba komai yaya Khalifa. Kawai na tsorata ne da yanayin yadda na ga jikin Nuriya a yau. Ba zan ɓoye maka ba Khalifa. Wallahi ina tsoron rasa ta. Idan har ta tafi ta bar ni ba zan taɓa samun wadda nake so kwatankwacin yadda nake son ta ba. Please Khalifa, watanni nawa ya rage maka ka gama karatu ka dawo a yi magana auren mu. Anti murmushi ta yi ta sake ja baya daga kusa da shi tana jin wani ƙarin farin ciki da alama komai yana tafiya fiye da yadda suke fata. Daga can bangaren Khalifa kuwa murmushi ya yi wadda ya bayyana kyakkyawan jerarrun haƙoran shi kafin ya tambaye shi. Wannan shine kaɗai matsalar ka Aiman?
ya faɗa yana satan kallon anti. Kau da kan da ta yi gefe tana sake murmushin da ya fi komai nuna asalin kyau da kyawun zuciyarta. To ai kuwa in dai wannan ne kaɗai matsalar ka kusan samun abin da kake so Aiman. Daga yanzu ka soma lissafa zuwa nan da watanni 6 masu zuwa. Cikin farin ciki Aiman ya ce really? Sure, Khalifa ya faɗa mishi cikin tabbatarwa. To amma Khalifa kai ta ɓangaren ka kana da wata ne? Kamar ya kenan Aiman. Ina nufin kamar wata wadda kake so haka? Murmushi ya sake yana tuno Salima cikin zuciyar shi. Ba yanzu ba akwai sauran lokaci. Abin da ya ayyana cikin ran shi kenan, shi yasa ya sauya akalar abin da ya yi niyyar faɗa ta hanyar cewa saurin me kake ne Aiman, insha Allahu ba zan dawo ba sai da kyakkyawan labarin da kake son ji. Duk suka amsa da amin. Sun ci gaba da tattaunawa su uku har anti kafin Aiman ya miƙe cike da ƙwarin gwiwa ya yi mata sallama ya tafi makwancin shi fes har ya yi shirin kwanciyar bacci. Aiko sai ga miss na kiran da ta yi. Suna waya da Khalifa a lokacin da kuma text message ɗinta. Murmushi ya yi bayan ya gama karanta sakon. Yau kamar kullum, Raihanatu ta gama dukkan ayyukan gidansu da wuri har breakfast. Da yake Salma ta rike Kausar sai ya zama na ita kaɗai ta yi dukkan ayyukan. Karfe 6:30 daidai ta gama shiri cikin doguwar riga ta atamfa. Ɗinkin ya zauna mata da kyau kuma ya fidda ainihin shape na jikinta gaba ɗaya. Medium ɗin gyale ta yafa kalar takalmin da za ta saka. Ta ɗauko jakar kayanta da handbag ɗinta tana fitowa abbansu yana fitowa shi ma. Umminsu a bayan shi har ƙasa ta tsuguna ta gaishe su. Suka amsa ummi na tambayar ta sai tafiyar kenan? Ummi ba wahala zan samu mota akan in an jima. Kuɗi masu yawa abbanta ya ƙara mata. Mata addu'a haɗe da sa albarka ta ɗauki hanya ta fito. Ummi har hanyar fita ta rakota tana yi mata addu'a ko da wasa bata yarda ta juya ba. Hawaye ne fal idanunta har yanzu ta kasa sabawa a duk lokacin da ta zo gida hutu ko yini guda ne idan za ta tafi sai ta yi kukan nan. Abin da ya yi matukar bata mamaki bai wuce ganin motar Aiman a kofar gidansu ba. Tana tunani a rayuwarta Aiman ya fita damuwa da komai da ya shafe ta, shi yasa baya manta da duk abin da take ciki. Yake kuma taimaka mata da jikin shi da zuciyar shi da aljihun shi. Silently ta je ta bude front seat ta shiga ta zauna. Suna hada ido ya sakar mata lallausan murmushi. Ba ɓata lokaci ta miyar mishi da martanin murmushin shi. A sanyaye ta yi ƙasa da kanta ta so mu gaishe shi. Ina kwana, kin so ki makara fa. To ai hakuri yaya Aiman, ina kwana. Ta saki maimaita gaisuwarta. Lafiya lau, ina fatan kin tashi lafiya. Ni ma ina lafiya lau, ta faɗa a sanyaye. Daga haka ba su sake ce da juna komai ba har sai da Aiman ya tada motar suka fara tafiya. Sun ɗauki hanya bisa kwalta ɗoɗar sannan Aiman yake ce mata Nuriya fa bata da lafiya. Da sauri Raihana ta dube shi ta ce to me yake damunta kuma? Ai da ka faɗa mun tun zuwa na da naje na ga jikin nata. To a ranni mu je biki sarkin zuwa dubiya. Ai sai ki tsaya ki ji tun yaushe ta fara ciwon matukun. Lumshe idanunta ta yi ta buɗe ta ce tun yaushe kenan? Jiya ne da safe ta tashi da zazzabi da ciwon kirji. Yanzu haka an bata gado a General Hospital ɗin da an take aiki. Kuma alhamdulillahi ina ganin zuwa gobe za a iya sallamo ta. Don yanzu haka daga gurin ta ne nan. Na ga alhamdulillahi jikin nata yayi sauki har mun yi magana ma da ita. Cikin jimantawa Raihanatu ta ce ayya Allah ya ƙara sauki. Ya amsa da amin. Sun sake yin shiru kowa da tunanin da yake yi a zuciyar shi kafin Aiman ya nisa ya ce wata nawa ya rage miki ki kammala karatunki? Duka ne Raihanatu. Da mamakin shi ta ce yau kuma kai kake tambaya ta yaya Aiman? Ina sane so nake na tabbatar daga bakinki kawai. Wata 3 ne rage min. Ajiyar zuciya yayi ya ce za ki riga Khalifa gamawa kenan. Shiru Raihana ta yi tana maimaita sunan Khalifa a ranta. Saura Kirista tambaya Aiman waye ma Khalifa a gurin shi. Sai kuma dai ta yi shiru tana kokarin tunowa da kanta don ta fahimci tambayar za ta iya sawa ya ji haushi ko ba daɗi a ran shi tunda zai ga wato duk yadda yake kokarin ya kyautata mata a yan wanta babu wanda bai sani ba a banza ita ba ruwanta da nashi yan uwan shi yasa ma bata san waye Khalifa a tare da shi ba. Kowa da abin da yake sakawa tsakanin su har suka karasa harabar makarantar su. Agogo ta duba a sanyaye kuma ta kalle shi. Allah ya saka da kai lad gurin aiki. Kada ki damu. Na ba da uzuri daga nan zuwa awa 3 masu zuwa idan na je ma matsala. A tare suka buɗe murfin mota suka fito ya kewaya buje ɗauko mata jakar kayanta. Sai dai haɗa da wasu 'yan canji masu nauyi sannan miƙa mata. Girgiza mishi kai ta yi ta zame kuɗin ta karɓi iya jakarta. Tamke fuskar shi yayi. Yaushe muka fara haka da ke Raihana? Ƙasa ta yi da kanta ta ce ka yi haƙuri yaya Aiman. Ba zan iya karɓa ba saboda hidimar da kake yi da ni ta yi yawa. Ummi na Kausar Salma da sauran ƙannena kana hidimta musu ba tare da kaina ka sanar da ni ba. Kana jin su kamar naka family. Ko iya wannan aka tsaya kayan mun abin da ban isa in iya biyan ka a rayuwa ba. Tana gama maganar ta ɗauki hanyar hostel ɗin su cikin sauri. Bin bayan ta yana kiran sunanta sai dai ko sauraron shi bata yi ba. Haka ta dinga tafiya da matukar sauri yana binta da gudu har Allah ya bashi ikon shan gabanta tana gab da shiga hostel ɗin su. Raihana wai me ke damun ki ne? Duk abin da nake yi ke kike sani ne? Ko da kuɗin ki nake yi da zaki ce yayi yawa? Sannan idan bani da shi zan yi ne? Amma yaya Aiman da sauri ya katse ta.
ba na son jin komai. Ya karbi jakar hannunta ya sa kuɗin a ciki. Gashi ne idan kin so ki kona su a bola ko ki zubar. Yana gama maganar shi ko kallon ta bai yi ba ya juya ya bar mata gurin. Bin bayan shi ta yi da kallo yayi nisa sannan ta iya takawa. Sannu a hankali ta shiga area hostel ɗinsu. Su Fatima da takwararta suna zaune kowa da abin da take yi. Sai ganin ta suka yi unexpected. Ai kuwa Fatima ta daka tsalle ta rungume ta. Oyoyo sis, you are highly welcome. Welcome wannan dawowar bazata. Dariya ta yi ta zame jikinta ta zauna gefen bed. Tana duban su duk sun wani tsare ta da ido. To kallon me kuke min haka kuma? Rahina tukur mai shigen sunanta ta ce, ba dole mu kalle ki ba. Ki da kika ce sai after 1 week zaki dawo. Kuma sai mu ganki yau da sassafe. Hala abba ne ya koro ki. Girgiza musu kai ta yi. Ba ɗaya abokin kwarai ne ya bani shawara ta kwarai. Aiko ya kyauta mana. Don ajiya kaɗai baki ga yadda muka yi kewarki ba. Ko ɗazu da muka makara sallan asuba ma sai da Rahinatu ta ce da kina nan wallahi ba za mu makara ba. Dariya kawai ta yi ita dai. To ya masu jego da ummi fatan kin baro su lafiya. Suna lafiya lau alhamdulillahi. Ya me ke tafiya a makarantar? Nan Fahira ta barke kowa na bata labarin abin da aka yi cikin kwana ɗaya da bata nan. Kwana biyu da dawowarta da wani yammaci tana zaune a hostel tana goge kayanta da ta wanke. Sanye take da body hug, riga iya gwiwa, kanta babu dan kwali ta tsefe rabi. Rabi kuma doguwar jelar shi ne na reto a saman kafadarta. Wayarta da take gefen ta dauki ringin. Ajiye ayon din ta ya gefe ta dauki wayar tana dubawa. Tunaninta ko Aiman ne. Sai dai sabanin hasashen ta bakwar namba ce. Shiru ta yi tana sake-sake a zuciyarta kafin ta daga wayar. Amincin Allah su tabbata ga kyakkyawar zinariyar mata. Sai ta jingina da jikin gadon tana tunanin waye ne wannan kuma. Yi hakuri ban gabatar miki da kaina ba ko? Sunana Abubakar Muhammad Imran. Ni ne muka haɗu da ke kwanaki biyu da suka gabata har na takura miki ki bani namba. Taɓe baki ta yi kamar yana gabanta. Ta ce, "Oh, kai ne? Ashe baki manta ni ba." Kawai ta ce. Shi kuma ya ci gaba da maganarsa. Ina ta tunanin kiranki cikin kwanaki biyun nan sai dai ina tsoro. Nan ma bata ce komai ba. Kin shiru ko ba kya son ki ji tsoron me? Yanzu kam hararar wayar Raihana ta yi ta ce. Ta yaya zan tambaye ka kai da rayuwarka? To haka ne amma ya kamata ki san ko tsoron me nake. Bari a yi yadda kake so. Tsoron me? Murmushi ya ce, tsoron kada na yi laifi a gurin ki mata. Ni kuma gani mutum ne da bana son takurawa rayuwar kowa. Da kyau, ka taimaki rayuwarka kuwa. Murmushi ya sake yi dan shi komai nata na burge shi. Akwai abubuwa da yawa da nake son tattaunawa sai dai ban sani ba ko zan iya samun address ɗinki. Address ɗin gidanku. Sake ya mutsa fuska Raihanatu ta yi ta ce, gashi address ɗin ba zai samu ba sam. Me yasa ba zai samu ba gimbiyar mata? Ya tambaye ta. Saboda ba da lokacin sauraron abin da zaka zo da shi. Murmushi ya ƙara yi. Shi kaɗai ya san yadda yarinyar take ɗaukar hankalin shi. To me kike tunanin zan zo da shi? Tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta koki. Me zaka zo da shi wanda ya wuce soyayya yaudara? Irin wanda ku matasan zamani ba ku ɗauka a bakin komai ba? Wata yar ƙaramar dariya yi daga ɓangaren shi. Ya ce, amma kin burge ni 'yan mata, irin wannan fassara farar ɗaya ba tare da dogon tunani ko nazari ba? Sai dai ni har yanzu baki yi laifi a gurina ba ko kaɗan. Saboda mutum baya taɓa faɗin saɓanin abin da yake zuciyar shi, ko da kuwa bai furta ba da baki za a iya fahimtar hakan akan fuskar shi. Sannan ruwan da ya dake ka masu iya magana suka ce shine ruwa. Shiru ta yi ba tare da tace komai ba. Baiwar Allah kin yi shiru, ni ko sunan ki ma baki faɗa min ba. Da sanyin jiki da na gwiwa ta ce Raihanatu. Raihanatu suna mai daɗi, ya faɗa yana fidda sautin murmushi kafin ya sake cewa, Raihanatu ina ganin kamar akwai wani abu a kasarin ki dangane da soyayya da maza. Am I right? Cikin katse hanzari ta ce, babu komai a raina. Wani murmushi ya sake yi. Akwai fushi a kwayar idanunki, sannan akwai zafi a kalamanki. Kina yin magana cikin fushi da yake tasowa daga ƙasan zuciyarki. Tun a ranar da na fara haduwa da ke, Raihanatu dole akwai tabon wani a cikin zuciyarki wanda ya asasa miki faruwar hakan. Cikin bacin rai yanzu Raihanatu ta ce, ba ni da tabo ko makin soyayya saboda ni ban bata muhimmanci ba, bare ta wahalar da ni ko ta dame ni. The fact is ina da wanda nake so ne kawai. Ba haka bane Raihana. Idan da a ce kina soyayya da wani kuma kina tunanin auren shi, to da tun wancan ranar zan ga soyayyar cikin kwayar idanunki. Kuma ba za ki dinga magana cikin fushi ba. Kada ki manta ko yanzu kin ce baki ba soyayya muhimmanci ba, which is kin karyata kanki akan kalamanki na ƙarshe. Dole komai a duniya ba zai dinga saurin baki haushi ba. Kina cikin soyayya kowa za ki dinga ganin shi abin ban dariyarki da nishadi, cause you are deep in love with someone else. Sabani haka shine kike yin magana cikin fushi da fusata. Wallahi ko kin ki ko kin so hasashe na akan ki gaskiya ne. Ni yanzu mu bar maganar jayayya. Kina da wanda kike so ko ma babu? Tunda ba matar aure ba ce ke, and you are not engaged to anybody. Zan faɗa miki abin da yake zuciyata da yasa na karɓa namban ki wancan ranan. Ina son ki. Hakika ina kaunar ki Raihana. Da gaske kuma auren ki zan yi shi yasa nake son ki bani dama. Address din gidanku kadai ma ya wadatar. Wani zazzafan numfashi ta fesar ta ce, "Kai hakuri hakan ba zai yiwu ba." Tana gama faɗa haka ta ajiye wayar jikinta a sanyaye. Tana gani ya kamata ta saurara wa rayuwarta da jefa kanta cikin matsala. A duk cikin samari 5 da aka yi musu engagement, babu wanda ta taba jin tashin hankali wai don sun rabu akan soyayyar shi. Ita duk tashin hankalinta ɗaya ne ya za ta yi da kakarta da dangin mahaifinta da ba sa ƙaunarta ita da umminta. Ya umminta za ta je idan mummunan labarin fasa aurenta ya riske ta.
Abu na uku kuma hasali ita saboda ƙaryata matar Abba Abubakar akan furucinta take amincewa da aurensu. Yanzu kuma lokaci yayi da ya kamata ta farka daga rayuwar tatsuniyar da take ciki zuwa ta zahiri. Ta duba wanda ya dace ya cancanci aure ta, wanda ya san abin da yake yi, take son shi yake son ta, take son ƙara rayuwarta da shi ba wanda ta furta don wani fushi da ɓacin rai na ƙaddara ba. To waye haka Raihana?